wanda ya ji sunan annabi alaihi salatu wasalam an ambata ko a cikin sallah yake ce sallallahu alaihi wasallam yace ko da gangan kai ko da mantuwa kai ko da kuskure kai ko baka sani falashe alai baka yi laifin komai ba. ai shi wa annabi salati tunda ya ce bakhilu man zukirta indahu falam yusalli alayya, wanda ya fi kowa rowa wanda ya ji an ambaci sunan manzan Allah alaihi salatu wasalam bai masa salati ba. kuma ya ce man nasiya salata alayya aqta'a tariqal janna, wanda ya dene min ko ya manta ko ya watsi da min salati to ya bujire ma ko ya kauce ma ko ya waskace ma hanya aljanna. je kaga salati ga annabi alaihi salatu wassalam, kuma in kana yin salati ga annabi da yawa zaka dinga jin farin ciki a rayuwarka, zaka dinga jin kamar baka da damuwa, kuma ka dinga jin kamar an baka wani kuɗi ko an baka wata bishara da wani babban abu. tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabi da ya ce masa yi nawa zan sa ma salatin ka, ya ce yadda ka ga dama, ya ce rabi, ya ce to kwata rabi, a ƙarshe ya ce kai duk ma salatin duk kai zanwa, sai ce izan tukufahu hammaka, za a yaye maka duk wata damuwa kuma za a biya maka bukatarka. to da aka su malaman malikiya bata wasu shine duk inda mutum ya ji an wa annabi alaihi salatu wassalam salati ko sallah yake, ko da baka faɗa a fili baka faɗa a zuciyarka ka ce alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam.